wannan kanurai shi suke cewa bisu mai kundukuri. Na rantsi da Allah da ya halice mu, inda ko yan secret ne ko bakin mutane ne ko mayu ne suka sa ka a gaba, ka zo ka rubuta wannan sirrin bismi kundukuri. Kafa da tak ake rubutawa. Kaga yanda ake rubutawa bismi ne, amma shi yanda ake abun nan ana ta sa shi a cikin abun nan din, haka ake yi. Kafa da za ka rubuta. Idan ka rubuta fa ka yi laya da shi. Layan da za a yi a juye za a rufe shi. Idan aka rufe, kafin a rufe shi zaka nemi tuwo wanda matan da ba taba sake ta ba, ka sa a cikin layan kadan, ka dinga ajiye shi a gurinka. Ko yaranka ne mayu aka kama shi, ka je ka dan shafa goshin. Na rantsi da Allah zai ce maka wane ne ya kama ni. Duk uban da ya kama ka sai an kira suna, ko ba a san shi ba za a nemo shi. Wannan sirrin yan uwa ku daura ku yi amfani da shi. Duk wanda ya yi karo da wannan sirrin ka yi amfani da shi. In ba za ka yi amfani da shi ba, za a samu na kusa da kai wanda zai yi amfani da shi. Kowane family wannan sirrin yana da matukar fa'ida. Kowa ya dauka. Kuma idan ka gama saurara, ka cire bakin ciki da hasada, ka tura bidiyon gaba. Kowa ya dauka ya aikata. Ka samu mutum 15 kai sharing, kai lakin, kai wa annabi salati ya kuma ka dauka ka aikata. Wallahi alazim zaka dace in dai bangare abubuwa da na yirgo maka nan ne. Bakin mutane zaka ga abu kama ko aure ne ko wani abu daban, sai kaga abun ya waze. Ka zo ka jarraba wannan sirrin. Kafa da tak ake rubutawa. Kai laya, ka samu tuwon nan ka sa shi a rufe. Insha Allah zaka ji dadi. Na baku wannan sirrin saboda Annabi Muhammadu. Ga masu bukatan fatahi da jalabi, kofofin arziki su bude, taurarunka su bude, an jefe ka karasa yanda zaka yi. Wannan sabulun da nake maka bayani yana warware asiri, yana jawo farin jini, yana jawo dafai da jalabi. Na rantsi da Allah idan mutum yana gaba ya jefe ka zai koma kansa. In akwai jifa a jikinka tun dama, yana warware asiri. Dan uwa, idan kana so wannan sabulun ka hada, ka shiga shafin namu ka saurara ka dauka ka hada. Mun yi bayanin yanda ake hadawa. In kuma hadawan zai baka wahala ba za ka iya hadawa ba, muna da hadidde. Ka duba kan profile akwai nambobin mu, duk inda kake za a turo maka. Za ka iya kira ko kuma za ka yi magana ta WhatsApp. Duk abin da kake so insha Allah, ko hayaki kike so na samun mijin aure, na samun abu ne na kashe aljanu. Na rantsi da Allah wannan hayaki na daga sacin da kika yi sai kin samu mijin aure. Wannan sirri ne, abubuwa da yawa da aka hada da shi. Kulli kuma ko uban waye kake so ki mallake shi a kasan nan yar uwa. Na rantsi da Allah kamun bi ni kare sai ya biki. Amma duk wanda zai yi dan cutarwa wannan bara mu bashi kwallin ba. Idan kana bukata ka kira manajan namu 0707341 4444. Allah ya kara wa Annabi daraja. Na baku wannan sirrin saboda Annabi. Na rantse da tsarkin mulkin Allah in kai sirrin nan wallahi sai ka samu alkhairi. Wallahi. Kiya, kar ka wuce sirrin nan wallahi ka aikata shi. Yadda ka ga na zo na yi tawassali da sayyidina Rasulullahi ne, kuma wallahi na samu, kai ma ka daure ka aiwata. Kaga wannan tumfafiyar da na zauna a gabanta, to ka fita ranar Lahadi kar ka yi magana da kowa. Ba ganyenta ba icenta, nan ma ba icen ba sassaƙenta. Za ka sassaƙa ka dawo gida, ka samu guri ko iyalinka ko ‘ya'yanka ko almajiranka ko kai kanka, ka tofa yawo dudu kafa 12,000. Idan ka tofa ka samu turare mai ƙamshi sai ka ɗiga a kai, za ka na hayaƙi da shi. Na rantse da Allah in shekara 100 kai harkokinka a tsaye za ka ga yadda za su fara buɗewa albarkacin sirrin yawo dudu. Kuma duk inda za ka shiga wallahi sai an ji ana son ka. Duk abin da za ka taɓa in Allah ya yarda sai ya zama maka alkhairi. Kai ko kana da rariyar hannu kana tarara hannunka da wannan abu. Na rantse da Muhammadu Rasulullahi. Kashe.